godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komi da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan ɗaki daga cikin ɗakunansa don mu tunatar da junanmu al'amuran da suka shafi addinin musamman al'amarin da ya shafi aure. To alhamdulillahi ina godiya ga su shugabanni da suka shirya wannan da duk wanda kuma ya ba da kansa ya zo ya halarci wannan da wanda ma bai samu zuwa ba saboda wani dalili da cikin dalilai amma zuciyarsa yana nan, duka muna godiya ga saka mana da alheri baki daya. Da farko ina mai cewa ku sani Allah bai bambanta dan adam da sauran halittu da hankali ba face sai dan yin aiki da hankalinsa. Don haka ina son ku bani hankalinku, musamman ma shi kanshi muhadarar ma mai zaman kanshi muhadara ce da ke jawo hankali, ba surutu ba wani hayaniya, domin abin da ake so kenan, abin da ya dami jama'a kenan. To shi bayanan da malam ya gabatar cewa muhadara ne wanda yake mai zaman kansa, wanda kuma dukkan ka'idoji da sharuɗa da muhadara ake buƙatar ya ɗauka, wannan bai ɗauka saboda abubuwa aka yi shi. To ni an ce zan yi ta'aliki. To kun san akwai aran kalma da ake yi idan mutum yana karanta law bai riga ya gama ba, bai je law school ya dawo ba, amma za ka ga sauran jama'a da abokai sun fara kiran shi barista. Idan mutum yana karanta medicine a jami'a bai gama ba, amma za ka ga ana ce mishi doctor. To na yi ta zurfafa tunani na lokacin da malam ke gabatar da muhadara da shi, in ga cewa ban taɓa jin ana cewa wanda ya zo yana muhadara akan ka'idojin aure da sauransu irin na kotu, ban ji ana ce mashi alƙali ba. Na so in ce dai alƙali malam Abubakar Tumari. To kar a ce na yi zarban biya na kwashi sunan da bai cancanta a bashi ba in bashi, domin bayanan da ya rinka yi kamar dama can yana aiki a kotun da ko kuma alƙali. Kuma talikin da aka ce in yi ai yana yi ne, yana tafiya da talikinsa, sai dai rashin lokaci. To Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya abubuwan da na hango wadda har na iya miƙewa in ci wani abu a kan shi ko in yi bayani a kansa, gaskiya suna da yawan gaske, na rasa ma inda zan kama tsakani da Allah. To sai dai zan yi abu wadda yake na jawo hankali. Miji da ake kira miji, to ya ɗauka cewa shi ne direba, matar shi ko matan shi da 'ya'yan shi a gida ya ɗauka su ne fasinjoji, gidan nashi kuma ya ɗauka ita ce mota, iyayenta da iyayen shi ya ɗauka su ne uwayen gidan shi da suka ba shi mota ya ja. Saboda haka ya san irin tukin da zai yi ko su kwace motarsu. Na san an fahimci wannan hausa. To shi malam dukan abin al'amarin akan saki ne. Haka kamar misali wannan littafi sunan shi ma Abdullah din gaba daya dunkule, duka yana magana ne akan saki da irin nau'uka na saki da irin abubuwan da mutane ke yi da saki. To in kaga abin da ke faruwa yanzu a kotu, sai ka lalaba ga baki da cikin littafin bashi, haka lalaba bashi. To sai muna yin aiki da wata ƙa'ida ta usul, tudazu linnas qadiyatu ala qadar ma hadasu min al ko bi qadar ma hadasu min al irin abin da mutum ya jawo a kansa sai mu hukunta shi da wannan abin da ya jawo a kansa ne, ya zo ka bala amri. To idan muka lura da al'amuran yau da kullum da kuma zamantakewar miji da mata da sauran yadda abubuwa suke tafiya, idan abu ne wanda yake za a lura shi nau'o'in da ake magana na saki dinnan, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
akwai masu saki da daman gaske wanda duk waɗannan nau'ukan da aka faɗa ma ba shi ciki, amma kuma suna yin shi a matsayin saki. Dole sai dai kai kiyasi kuma da cikin nau'uka. To an yi magana akan rashin ilimi, jahilci yana kawo abubuwan da zai sa saki. To shi saki dai kalma ce kwada ɗaya mai ɗauke da nau'uka daban-daban. To amma shi saki ka ɗauka abin da zai sa a yi saki sabani ke na tsakanin miji da mata ko ma wani irin nau'i ne na sabani, to ka ɗauke shi rashin lafiya. To shi saki ɗaya ne daga cikin magungunan da ake gwadawa a ga zai yi ya warkar da wannan ciwo ko ba zai warkar ba. To saboda ka karka aukar da shi nan take sai ka gwada wasu magunguna din da domin Allah tabaraka wa ta'ala kamar shi wallahi ta hafu da shuzahun fa'ilu kunna. Me yasa za ka tsallake dukkan wannan abin da Allah ya ce kai sakin? Ai maganin da aka fara baka kenan fa'ilu kunna. Kai wa'azi ka kawo nasoshi ka kawo ayoyi inda ma wasu kayoyi ka kawo da misalai abin bai yi ba a ce kai saki ba, sai aka ce ka wahadi hukunan bil madaji a ƙaurace musu a wurin kwanciya. Ɗaki ɗaya ne kuke kwana, to sashen fiɗinka daban nata daban. Dole a shimfiɗa ɗaya za ku kwana, sa fuskan ka gabas ta sa nata yamma. Idan a gado ɗaya ne dole saukar ƙasa banta a sama. In tana ƙasa ne kai ka hau sama. In tana ƙwaɗaka ne kuma shirayi. In tana shirayi ne kuma falo. Misali, duk wannan shi ne wahadi gogunna. Amma ba a ce kar kai magana da ita ba. Wasu sai su kuma ɗauke wahadi gogunna sai su ɗora gaba, shi ne muhallin shi. Tunda yana fushi da ita sai kama gaba. Ita ba za ta yi magana da shi ba zai magana da ita. Akwai da za ta zo ta ce maka ita na neman rabuwa wani saboda baya magana ta yau wata ɗaya ke da bai magana. Wata ɗaya ka ce. In kai mishi magana yana da ilimi ne yana zuwa majalisun karatu sai ce an ce wahadi gogunna mai mazaji. A ce mai mazaji aka ce. Kai baka jan masara maka ma yadda za ka kawar can ba. To ire-iren waɗannan in ba don Allah ne shirya haka ba, kai ka sa yaƙini ka yarda ka yi imani cewa wannan abin zai yi magani, tun da haka Allah ke ce. Amma da zahiri ka kalli abin in a zahirance ne inda zuciya ne ko hankali ne za ta yi aiki, ai sai ka ce ba zai hankali. Domin akwai wanda in ya ƙaurace mata a wajen kwance shi ne zai nadamtu ba ita ba. Domin shi mai ƙarfin sha'awa ne. Kullum sai kwana gaban shi na faɗi na zulli. Da ne za mu shirya ba haka sai ɗan samu. Ko ba haka ne ba? Shi ba zai iya ƙaurace man ba. Amma ga shi Allah ne ya ƙaurace shi. Amma ka sadaukar ka sa ƙarfin zuciya ka yadda haka Allah ya ce to ka bi yadda ya ce matakan. Sannan in ka ƙaurace mai aiki ba sai Allah ya ce wa zari ko yanzu mace za ta kawo ƙara a kotu za ta yi kwalliya za ta sa jan baki ta sa jan gara jan ido jan menene ta sa ta yi jaka ta maki ma sa hijabi ma ta yaɓa gyali da takalmi mai tsiri ta zo maka kotu ta ce ina neman rabuwa wani saboda ya take ko yana duka ba a samun duka tare da ita sai a samun kwalliya amma ta ce ya duke ta shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara ce zarban gairu mubarrahi duka ba mai cutarwa ba. Yana da sifofi guda hudu kamar yadda malai ba. Kada ya karya mata kashi, kada ya kumbura mata jiki, kada ya yi mata rauni, kai ya zuda mata da jini. Duk dukan da miji ya ma matar shi ba ɗayan hudun nan ba, ni ba na ɗaukar shi a duka. Na ɗauke shi duka ne na daftar. Amma ya koya fitar da wani asali daga cikin waɗannan abubuwa guda hudu, kaga ai dole ne a ce mishi me yasa bai kai ka haka. Sannan kuma mafi yawanci dukan da aka ce ya yi don ya ladabtar da ita za a ga ita ta jawo dukan kamar yadda ya ba da misali tun a farkon bayaninsa. Za ta wani ma iyayen sun mutu ba suna nan dare ba za ta nuna kabarin wa ci dan kabarin wadda ke wancan kabarin da kaza in ka isa kai kaza. To me zai shigo zuciyarsa? Ai zuciya ita tana zaune ba komai a cikinta. To duk abin da ka sa mata a lokacin za ta karbe shi. Kana sa mata abin farin ciki za ta karbe shi, kana sa mata abin bakin ciki za ta karbe shi. To in aka jefa mata abin bakin ciki dole rai ya baci, to in rai ya baci kuma zai kai ga sauki. To sai mutum sai daga in ya zo shi mai zuciya ne sai tsallake wani.
malamai ma da suka zo don saboda suna maka dukan ba na cutarwa ne ba. In ka zuwa cikin da tabbabi za ta ce ka ƙarfin kungu kamar ka sa ɗan bakin bari gangare haka ɗan buge ta da shi. Don ita mace tana ganin duk inda wulakanci yake ya kai gayan wulakanci. Duk da aka ɗauke ta mutum ya banza mara kirki ya kai inda aka buge ta da hannun gubari. Ko ba za ta yadda a dake ta ba za ta yadda ta yi abin da zai sa a dake ta da hannun gubari ba. Misalai da zan baku ina so ba ku misalai a gurguje tun da dai kamar da na faɗa yana yi yana tafiya da tarihinsa ne. Misali da jahilci, zamantakewar aure da jahilci. Akwai wani mutum da yake da yara guda biyu, wata mata tana da 'ya'yanta guda biyu duka maza. To su ma sun kowane ɗaya daga cikin 'ya'yan nata ya haifi 'ya mace. Kaga 'ya'ya mata ke. To sai uban ɗaya ya rasu. To sai ita mahaifiyarta sai ta ce ba shi ɗaya in ya tashi aure ya aure da su gaba ki ɗaya. Ya tashi aure to ya haɗa su gaba ɗaya aure da su. To sai ya haɗa su ya aure da su. To ita kakan ba ta nan. To ko lokacin da ta dawo daga tafiya sai ta ce ina aka kai wanci a irin masu al'adar sadaka ɗin nan. Ina aka kai wanci an kai wanci gidan wani an ba wani an kai wanci gidan wani an ba ta ce ba zai yi ba. Ta kira ɗan ta kama shi da faɗa ta ce wato don kaga wannan uban jihar sun kai ta can gida bai sa ba kai yanka ba. Sai ta sa da lullubi kawai sai ta tafi. Da zuwa sai ta ce fito ke fito bayan an mata ɗaya ba ke fito sai ta fito sai ta ce koma nan sai ta taso wajen nan ta ce ke koma ta gama. kun ga a nan wajen akwai wani haddari akwai wata matsala ilimiya a cikin wannan a wannan sarkakiya. To sai mijin ɗaya daga sai ya taso sai ya zo ya sami ya ce alaƙa da malar da Allah kana ganin a kulle ce me ya faru ya ce kaji ni fa ba na nema ba na kashe kuɗi na ne ba an ba ne kyautan. To malar ni ina da na iya cewa da zaka shi a gure shi ne ba wani matsala da shi a gure to ko da matsalar ba zai iya ba ne tun da shi. Kaga wannan mijin an ba shi ita amma ka cire wancan magana tun da ba a tsananta da yawa ko wajen kulla auren ai kun ajin nan bukan aure ya kullu maganan sadakin ne kawai a canza musu suna maimakon sadaka da ita. To in ma ka ɗauki auren nan ya cika daidai to ya kusa da ita shi mai wannan ma ya sa da ita kun fahimci wannan. To yanzu ta fito da wannan ta ba wannan ta fito da wannan ta ba wannan ba tare da istibra'i na wancan ba wannan ma ba tare da istibra'i ba tare da an ɓata auren ba. Idan gwamnati ta kafa doka to ba ta sake kawo wani doka a kan wannan abin sai ta yi amending ta cire wannan sannan ta ce ga madadin shi. To ba a ce an ɓata auren ba don an ce an ɓata auren kaga an yi hukunci na farko. To wannan ko an ɓata ba da yajen da aka canza mishi shi ba ya zo da mutum duba ya sadu da matan shi a kan saduwan da wancan da farko ya yi. Wannan shi ma ya sadu da wannan matan da aka canza mishi a kan saduwan da wancan ya yi ita. Idan yanzu aka ji labari aka ɓata auren kuma sannan akwai kome tsakaninsu za a iya cewa kin koma ɗakin ki ba a ce wannan koma ɗakin ta ga tare da tarihin kuma ya shigo. kun ga matsala irin waɗannan kun ga wannan kenan. Na biyu akwai wanda ya saki matar shi saki uku ya zo wani abu ya sake faruwa ya yi na hudu kaga ashe an ci gaba da zama ma a nan uku. Bincike daga cikin bincike ya sa sai na gano cewa ai ma da ne uku yanzu wannan na kuɗi ne. Sai na sa aka kira iyayen kun san halin zaman da ƴaƴanku suke cikin suke musali musamman uban shi mahaifi da ya yi wannan sai shi to shi ba za a yi wannan arnancin a gidan shi kuma wa shi mutumin ƙauye shi ba za a yi wannan arnancin a gidan shi. Sai ya je kofar ɗakin yaron to jama'a suka taru suna tunanin in yaron ya zo fitowa kila zai kama shi da ke shi sai suka lallashi uban suka ce ya yi haƙuri zai da jarinya ta riga ta kwashi. Sai yaron ne ya tashi sai zuwa wani malami a garinsu da ake kira malami da ya je ya same shi sai ya ce kaji ga ma baba na sai haka aka yi ce sai ya sa takalmar shi cikin je gidan. Suwaye suka san cewa ka saki matan ka saki ce da wance tunda mata ne a gida da wani shi don a kira su
don aka yi su kowa ya zo ce saki nawa aka ce ka yi saki uku ci saki uku kai ko ce ka ce ni wane ce ina mai da wanci ni wane na mai da wanci ni wane na mai da wanci nawa ke zai ce muku ce ki banza ake muku ne ta tuwa ya gyara da shi ko fahimta to aka taso aka zo kai na ce to ina malama aka ce to a kira shi kai Allah ga mutum malam mai kai wannan aiki haka da sauransu sai sha wallahi ni ban ni ai ina ce saki biyu ne ko ce in saki biyu ne ko da za a kira ka ne shi yaron ya sani akan me za a kira ka ko saki ɗaya saki biyu ba kauyen da take kauyen kayo ta san abin da ake ce masa saki ko ba ce karatu ta san da saki ko ba ce karatu ba ta san da haila jinin haila sai dai a ce hukunci shi ne zai rikice mata ba kila an fahimta to shi ma kaga akwai irin wannan to suna zuwa kaga dole jahilci ke gaban da malaye magana kin na ba da misali akan jahilci ko kowace gaba na haka akwai misalan da zan bayar waki ne wanda ya aika gaba na to sai dai kawai babban abin da zan ja hankali a kai shi wanda ya ba ni tsoro kwarai da gaske tsakani da Allah ya ba ni tsoro na ba zauna a nan cikin wata shekara na 2 da rabi na zauna a sabon gari wata na 7 na zauna kuma a ƙauye shekara wajen 15 saboda haka duk irin wannan kwamasha na ƙauye da na birni na riga na sani na ƙauye duk abinda zai taso zan ɗauke shi jahilci da rashin ilimi na birni kuma da ilimin ne amma kuma an sa son rai sun kuma shi ya fi yawa musamman kuma janibin wanda suke da hawan sunna cewa su ana sunna tsakani da Allah mutum zai zai maka akwai mishkiloli da yawan gaske misali da zan bayar wata mana kwata-kwata ma da a jawabin shi ma bai taɓo shi domin tunanin shi ma ba zai kai wai wannan abu zai faru ko ba zai faru mace akwai matan da sun ce malam na kuka da miji na ci akan me ta ce malam duk sabuwar duniya in zai da ita baya na ki yanzu gashi har ya saba wani rashin lafiya ta ce akwai lokacin da aka yi mun wanki kamar na ɗan kano matsutsotsi suke yi ta ce to menene yanzu ce to na zo da in yi ƙarar shi malam shi ba ki da yara da shi ta ce tana da yara na ɗauka zan gamsu yan haka ta zo da su da gamsu manya masu da masuki da sunna sai da shi dokun ta waje da suka fita da ce sun sani ta ce ba su sani ta ce yanzu kun shiga kotu an aika an kira shi ranar shiga aka zo aka shiga kotu za ki zo rake zayyana ba ki ji yanzu kin tona mu kai asiri ba ki ji yanzu kin tona mu mijin asiri ba ki ji yanzu kin tona ta ƴaƴan kin kunyata su a idan duniya ba su iya mururi cikin jama'a domin mai shi magana a kotu wato kamar sako ne a duniya kawai ba hana kowa ya zo ya zo kallo ya zo rana abin da za a yi amma abin da nake baki shawara shi ne tabbas rabuwa da shi wajibi ne kuma ina baki goyon ba duk yadda za a yi sai an raba rana amma ki ya haƙuri ya cutar da ki ya gama cutar ta duk ba ma gama gungunan ta shiga shi ƙasar su sai da ce to a canza ƙara aka soke wannan ƙara sai da ce a mai da shi tana neman rabuwan aure bisa kuɗi nawa ne sadaki su ce 10,000 ciki bashi Qur'ani ya ce وإن خفتم أن لا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به ki fanshi kanki cikin wannan haɗari da cikin irin wannan zama da ke ki fanshi kanki kuma kin ga fansan kai na gashi dai ya cutar da ke kuma ki ɗauki kuɗi ki bashi da ce karki da mu ai fansa ne tun da zaman naku akwai tsaye dokokin Allah ne Allah ya ce ai doka ce ta Allah fa'atuhunna min haythu amarakumullah Allah ya kwace shi nan ba kwace shi nan ba saboda haka bai kamata ba saboda haka abin da nake ba da shawara kawai shi ne ki nemi 10,000 shi ki iji kawai ta yadda aka canza ta ce kin ga duk kotu da 'ya'yanki da duk kowa ba wanda ya san dalili ta ce wallahi tallahi a duniyar nan na Allah ba ta taɓa gamin kowa halin nan da yake ciki ba in dai ba asibiti ta je ta faɗa ta ce ga dalili ba sai ita karan kanta sai kuma ni da ta zo ta gama ya ce to kin ga an samu rufin asibiti yanzu kina wucewa za a ce jima'ar nan kaza kaza wani mai rike sirri ne baya magana da abin da bai shafe shi wani kuma wallahi ba zai iya hakuri ba yana sha'awa ya kosa kamar ana tsumbule shi tare da baya saboda haka nan in aka yi haka kin ga duk an rufe wannan ya aiki su da cikin al'umma ba za a nuna su a ce maman su ko ka wani lokaci ta taɓa zuwa kaza kaza haka yi mamaki da abin zai wato ba wannan dalili muka ce to ba haka nan ne to aka yi haka nan da zuwa ya zo ce ana shiga mutum malam ni ina son mata na ina biko na shiga maganar biko a wani bai taso ba
tun daga gaba shi ta ce za ta baka wani abu ta bai shi kanta dibi yayin da kuka haifa wato abin da ya koro kwado daga ruwa ya je ya fada wuta to wannan abin da ya koro shi ya fi wutar ta saboda haka kawai ya haƙuri ya zo yi karance ta ce sadakin ta goma lokacin da aka yi auren nan haka ne ce kwarai haka ne ci kun ka na baka sati guda kafin sati guda na yi wurin ko na raba aure ce in baka yarda ka ɗauka ƙara in ka ɗauka ƙara za ta nemi taimakon Allah a kira yan jaridu da sauransu ta faɗi duk abin da an san kar an kai masa ita sai ta tafi da mutuncinta da girman ta kai ko ka tafi tsinan naira ɗan ne ba dole sannan aka samu idan yanzu muka ce za mu da kowane gaba na da mara ya tabu mu ba da wallahi sai na ba da waki a kai shi abin da ya faru da ra'ayin aini ya zo gabana na yi hukunci a kai shi in ka ce ko kuma ka shara ma zan yi nuna a shi da abubuwa sun yawan gaske sannan kuma samari masu asiri samari kuma hadi suna na ratse da Allah wallahi amma asiri sun asirci duk da an ce wallahi kun sai wa ya sata dan karkai imani zai tasiri ka yadda Allah zai iya kare ka amma Allah yana iya kare ka same ka da zama jarrabawa kai ko ba haka ne ba to amma akwai da su akwai wanda uban ya zo ya same da uwar suka ci don girman Allah a raba yarinyar nan a raba su da shi me yasa za a raba su shi kaji abin da ke faruwa saboda haka kawai ta ce ko yaya yi abin nan kaga da aka sa ta dinga rigima shikenan sai iyaye suka zo suka ce sai da ce to aje police station da bincike saboda wasu magana da suka faɗa sai suka ce kana haɗa ta da su kana haɗa ta da shi in ji iyaye da aka kira shi kuma musan da wani mai yi matsala ba da ya zo kaga da ya haka wallahi ta mutane na kallo kama kawai sa ya ɗan takali kaba ta shi ke na tsari kici ta ce ita bai sai za a kawo ta nan dan mai ne ita ɗakin ta kawai ta sai da sauran akwai da kuma shi idan ta fito ko sai ta ga kawai a ƙofofi sun mata barkatai hayaki kuma don a kulle ranar da Allah zai gajarta abin ya riga ya kulle ta a cikin gida kamar yadda malam ya faɗa ɗin nan cewa shi mutum ne wanda bai son ya gama ce shi tana magana da wani bai son kaza abubuwa ne da yawa irin na kishi din nan ka san akwai kishi wanda yake ya tsananta wanda ba irin shi za ka yi domin kishi ke tsananta haka ba ta ma ba za ta gaisa da shi akwai wanda ke da wannan yadda kamar yadda malam ya faɗa ce samarin mu ne yanzu to abin ne ya wuce misali fahimtar sunna to wasu kuma har ma gejin da sunnan aka ce a fahimta sun wuce dan zan aure yan katun da muna masallaci muna kafada a masallaci to za ka ga mutum ya kai shigo maka da wani abu na raini haka shi mai son wai saboda wai yana ganin sunna ce to sunna ta ce a rashin kunya suna ba ta ce a girmama juna ba saboda haka nan ka ba shi girman shi ko da kai ka girman shi ne amma za ka aure shi to ka ba shi girman shi ka ba shi matsayin shi to wuce wannan misalin ka ga wanda mutum zai gawa da sauran shi ƙarya kake wannan shi kuma shi ya ba shi ga matar nashi ga shi ga uwanta ga ubanta ga mahaifin uban ga mahaifin uwan ga wanta duk a da sauransu to ka ji abin da ce ƙarya kake na ce ƙarya kake ubanta ko uban matan nan shi kuma ga matan to ya ba suna ya ce haka suna ya ce a sauƙin al'amura da ake so a samu amma ka girmama shi ka ba shi girme shi shi yasa da ce muku wannan maudu'in in mun ce za mu buɗa shi in mun ce za mu faɗaɗa shi to abin yana da tsawo yana da yawan gaske ciwo ne wanda ke damun jama'a kullum da sauransu amma babu abin da zai dace babu abin da zai magance shi ne a koma zuwa ga karatu a kowane irin fanni a karance shi kuma bayan an karanci wannan fannin kuma a yi aiki da shi a sa shi a aikace to sai a zauna lafiya Allah ya sa mu dace subhanallahi wa bihamdihi insha Allah la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk